alaikum, in barkanmu da sake kasancewa a wannan bidiyon. Yau zan nuna mana wasu abubuwa masu muhimmanci ne dangane da MX Player. Abu na farko shine tag, wato tagging kenan akan videos ɗinka ko ma foldodi ne. Tag shine wannan abun da kuke gani na ƙasan nan. Shi wannan ana amfani da shi ne domin selecting video ka maida shi yanda kake so. So zaka iya maida shi new da kuke gani nan, kana taba new za ku ga new ya bayyana jikin sa. Kamar yadda ka turo bidiyo za ka ga sabo ne. In ma ka turo bidiyo sabo ne kuma zaka iya maida shi, misali ka maida shi kawai finish, zai koma kaman ka riga da ka gama kalla. Gashi nan za ku ga new din ya bace. So abin da nake so zan nuna mana da irin wannan tag din kenan a wannan MX Player, ba wai abubuwa ne wanda ba ku san su ba, amma dai abubuwa ne wanda suna da muhimmanci ka san su a MX Player, saboda abubuwa ne wanda kana amfani da MX Player yau da gobe amma kuma baka san su ba. So irin wannan abubuwan nake so zan nuna mana yau a wannan MX Player insha Allah, wanda sun kai kusan guda 5. So mu je cikin na biyu, ko dan wannan barin dan karasa muku bayani akan shi. So tag din nan wannan abubuwa guda 4. Na farko in ka ce last play, last play shine wanda idan ka zo MX Player, amfanin wannan icon din na gefen nan kenan, wannan kana taba shi zai maka play din bidiyon ka da kai play last kafin ka fitar ga application din. So misali lissa ce in ka zo kana so ka fara da kan wani bidiyo ne, ka sha wahalar neman sa a cikin hakan nan, so kana taba shi hakan nan, in kai haka sai ka sa shi a last play. So kana taba shi a last play haka, idan ka fita, so kana dawo MX Player ka kana taba shi kawai zai kai ka direct kan wannan bidiyon da ka jona shi a last play kenan. Amma kuma wani bidiyo ka nemo a wani folder kuma sai ka rasa wani folder ne, so zaka iya maida shi new, kana taba haka sai ka ji contact sai ka canza, kana taba new din nan za ku ga new ya bayyana. So kawai kana zuwa sai ka taba sai ka nemo bidiyon ka. Idan ma kuma ɗayan ne daga ciki, wannan non kenan misali, idan ma kuma kawai kana so ka batar da wannan new din ne, zaka iya taba non, amma finish ne gashi nan dai sai ka zaba a ciki wannan guda 4. Abu na biyu kuma shine in ka je wajen wannan fill din, in ka je wajen option din nan guda 3 dugu-dugun nan, sai ka shiga view, sai ka ga fill na kasan nan gashi nan fill. Shi fill gashi nan shine abin da zai dinga maka display a gaban folder ka ko bidiyo. Misali idan ka taba size ne, zai dinga maka display kowane folder size din bidiyon da take containing. Misali in kana so ka gane ma kana so ka goge wani bidiyo, so amfani wannan shine in kana so ka goge wani bidiyo, so kana so ka ga wani folder ne ta ficin size akan wayanka, sai ka taba size din nan. In kai haka to ba zai nuna ba, amma idan kai haka size sai kai okay, za ku ga gashi nan wannan me 879 ita ce tafi kowace ci. So ka ga san wani folder ne, daga ita sai mai wannan 100 din, daga ita kuma sai mai wannan 94 din. So ka san wani folder ne ya fici maka space akan wayanka. So shine amfanin wannan fill din. So in baka so zaka je ka batar da shi, kuma kana so zaka yi barin shi haka. Sannan abu na uku shine mafi akasari idan kana kallon bidiyo, kuma bidiyon waka ne, so kuma kana son waka. So duk da dai a wancan bidiyon nawa da ne na amfani da Xender, yanda ake amfani da Xender, ita ma Xender na yi bayani akan, kamar yadda nake bayani akan wannan MX Player, ita ma Xender na yi bayani mai kyau akan ta na amfani da zaka dinga amfani da wasu abubuwa. To a cikin Xender zaka iya converting bidiyo zuwa audio. So amma misali a ce kuma kana so ne kawai ka ji bidiyon, yanzu let's say kun wannan haka, duk MX Player updated dai za ku ga daga saman nan wajen suna nuna wani icon kamar na audio, kana taba shi kuma idan ka fita waka za ta ci gaba da yi. Amma wanda nashi ba update bane ba, za ku ga gashi nan babu. So idan kana so MX Player wannan feature kai amfani da shi, wanda kana kallon bidiyo kuma kana so ka fita daga bidiyon ka je ka ci gaba da chatting ko wani uzurin ka, kuma kana so still wakan ta ci gaba da yi, kawai abu ɗaya za ka yi, bar rage bolin din wannan kare wannan ɗinku. In kai haka gashi nan kaɗan sa bolin, in ka kunna haka wakan yana yi, so wakan yana ɗan yi haka, so wakan yana ɗan yi haka, sai ka taɓa wannan play ɗin, sai ka tsayar da bidiyon. Amma so na taba za ku ga ya adin wani icon a can, shi wannan icon din yake nuna maka cewa zai maka play audio background kenan. So misali na taba ka za ku ga icon din zai bayyana, za ku ga gashi can ya bayyana. So idan ka zo nan wajen in kai haka, za ku ga gashi nan yana play a saman nan, za ku ga gashi nan bidiyon yana play, gashi nan za ku ga yana play. Kuma in ka taba shi haka zai ci gaba, in ka tsaye zai tsaya, kuma zai dinga playing a matsayin waka. Abu na gaba kuma shine yadda zaka dinga displaying bidiyoyi kan nan naka. Wani yana so kawai idan ya go MX Player kamar yanda yake shiga bidiyo ka, kawai ga bidiyon sa a zuba kawai, yanda idan ya tap play daga farko kawai zai dinga caccanjawa, ba wai in folder ne ya kare sai ya shiga wani folder ba. So kawai zaka koma wajen wancan dugu-dugun guda 3, sai ka shiga nan wajen view, sai ka shiga kawai files. Kana taɓa files din nan zaka ga duka bidiyon ka ne kawai za su bayyana. Kuma kana so sai kuma sai ka maida shi folders ko kuma all folders. So anyway da yanda kake so shi ma wannan zaka iya maida shi view ɗinka ne, kana maida shi wannan files din zai koma. So yanzu in summarize dai zan yi summarize akan abubuwan da na yi magana akan su, so in case kar ko wani ya dan manta wani abu. So abu na farko shine in ka taba zaka dinga canza tag shine wannan na kasa, zaka canza, zaka maida shi new ko last play ko finish. Amfanin new shine dan ka gane bidiyon ka ko sabo ne ko kuma kai makin din a matsayin sabo. Amfanin last play shine in ka taba bidiyo ko da ka sha wahala neman sa a MX Player ka, kana zuwa idan ka taba wannan icon din na MX Player zai maka play shine. So abu na gaba kuma shine wanda ne magana shine fill din nan. Idan kana so ka gane wani folder ne ya fi dauci maka space, sai ka zo kan fill din nan, sai ka taba wannan size din, sai ka okay.
zai dinga display maka space daga gefen nan wajen. Na uku kuma da ne magana akai shine audio play background, yanda idan ka taba zai dinga maka playing audio dinka ko da a ce ka fitar ga bidiyo. Abu na hudu kuma da ne magana shine yanda in ka zo kawai in kana so ka dinga playing bidiyoyinka ba tare da ka shiga folder ba, kawai zaka shiga view din nan sannan sai ka taɓa files, shikenan zai zuba maka su ga suna nan wajen sai ka ta kalla abin ka. So wannan shine dangane da MX Player. Sannan kamar yadda muke kawo akan application muna kawo akan YouTube. So wannan dai shine dangane da MX Player. So kar ku manta ku mana like wannan bidiyon sannan ku share ma 'yan uwa, sannan za ku iya tura ma duk wani group da kuke da su na WhatsApp ko Facebook domin 'yan uwa su gani su ma su karu. Mun gode.